samu, to lalle Allah ya kaddara zai samu. Wanda bai samu ba kuma bai sani ba ko shine na biyu nan gaba, ba san da kake son abu ne za a ce to lalle an baka ba, dan Allah ne fa'alul lima yuridu, mai aikatawar abin da yake nufi. Saboda haka duk gabaki ɗayan mu musa ƙasar nan a addu'a, Allah ya sa ai zabe lafiya, Allah ya ba mu shugabanni masu kyau wanda suka san Allah, suke tausayin talakawan, suke da gaskiya, suke da riƙon amana, suke da cika alƙawari, suke da damuwa da gina ƙasa, da gina ilimi, da gina imani, da gina lafiya, da zaman lafiya. Mu yi ta musu addu'a, Allah ya ba mu masu wannan. Kuma wanda yake suna da gajiyawa ta neman fitina da tashin hankali, da mu roƙi Allah ya raba su da wannan abin, domin dukanmu ƙasarmu ɗaya, ‘yan uwan juna ne. In ƙasar ta yi kyau, duka mun huta. In ta samu matsala, kowa na ciki. Allah ya kare mu daga matsalar, ya ɗora mu akan daidai. Kuma na kira ga wato maluma na addini a daɗa kiran mutane, kowa ya san Allah, ya san wajabcin yin aiki don Allah. A nan ne za mu iya yin aikin da ba za a sami wato lalacewar al'umma ba, kuma Allah zai ba mu lada wanda duk ya yi da imani, ya kaɗai ta Allah da ibada, ya miƙa wuya, ya bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya ba mu kyakkyawar rayuwa da kyakkyawar cikawa da masauki na farko ma dausayin aljanna zai zama kabarinmu ran lahira. Kuma Allah ya ɗaga darajarmu, ya yafe mana duk laifukanmu, ya sa ba mu littafin shiga aljanna firdaus ya hannayenmu na dama. Allah ka mana wannan arziki, Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka. Sannan kuma ma'aikatan rediyo, talabijin, jarida, wanda kowa yake ba da gudunmawa al'umma na saurari, to Allah ya ƙara taimakonmu da haɗin kai da ƙoƙarin da su 'yan jaridan suke yi su raya ƙasarmu da tarbiyya mai kyau, da noma, da kiwo, da gaskiya, da riƙon amana. Wanda duk yake ba da wannan irin haɗin kai, to Allah ya muku albarka, ya taimaka muku. Kuma matasa, ya banya Allah ya fishe ki fari, kar ku yadda ku yi bangar siyasa, kar ku yadda ku yi ƙiriniyar rashin jin magana. Wata rana ku ne manyan gobe ɗin nan. Idan mutum ya yi shaye-shaye, ko aka raunata masa gaɓai, ko aka lalata masa ƙwaƙwalwa, shikenan ya tashi, shi bai samu komai ba kenan. Ga tsayuwa gaban Allah ranar lahira, in ya tafi da alhaki, kaga abu bai yi kyau ba. Da haka muna kiran matasa, maza da mata, a kiyayi shaye-shaye. ‘Yan kasuwa a kiyayi sayo ƙwayoyi wanda za su ɓata ƙasa. Ma’aikatan wato shige da fice su lura da custom, da ma’aikatan ɗamara kowane iri su tsare wannan ƙasar da ikon Allah, ka a shigo mana da abin da zai lalata hankalin mutanenmu. Mu zaɓi lafiya, mu zaɓi zaman lafiya, mu zaɓi gina al’umma. Allah ka taimake mu, zaɓe mu yayi kyau, kar mu bi karɓe-karɓen kuɗaɗe domin kwaɗayi makarkari. To ba karen ma ba, har mutum yake kashewa. In mutum ya je karɓi kuɗaɗe, ya zama shi ba ya da manufa a siyasa, to sai ya zama baya gudun abin kunya. Allah ka kare mu. Da wannan nake ƙara karatun suratul fatiha da kuma cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim walad dallin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار
ya azizu ya gafaru ya rabbal alamin hasbunallahu wa ni'mal wakil la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq allahumma inna nas'aluka an taj'ala khayra a'malina khawatima wa an taj'ala khayra ayyamina yawma nalqaka fihi rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma 'amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'ada as-sidqi alladhi kanu yu'adun rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.